Kamar yadda muke gani nan mun taru ne domin ba da tallafi irin yadda zamu iya game da wannan ibtila'in da ya faru na COVID-19 ko kuma coronavirus. A kuma bangare daya game da azumin Ramadan da zai shigo na wannan shekara ta 2020, zamu dan ba da wani tallafi da muke ganin zai iya dan taimaka mu mutum na yan kwanaki. Kana haka muke kira kuma ga sauran mutane masu hannu da shuni da kungiyoyi na cewa ba gwamnati kadai ya kamata a barwa irin wannan aikin ba, ya kamata kungiyoyi da masu hannu da shuni su shigo su taimaka wa al'umma domin su rage musu radadin abubuwan da suke faruwa. Wannan shine dalilin da yasa muka kira, kuma wannan tallafin mun tsara shi ne domin mu bawa mutum 100 kamar yadda kuke ganin kaya a nan. Kuma mun gayyato mamanmu wacce ita ce commissioner jin dadin jama'a da jihar Sokoto domin ta shaidu wannan tallafin, kuma ta sa mana albarka, sannan kuma ta dai sa mana albarka kamar yadda na faɗa. Wannan shine wala ali wa sabiyo man wala amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko ina baku shawara ku dan buda, ba a macewa yanzu, ba a zama cikin cunkoso yanzu, mutane su dan yi nisa da junansu domin matakan tsaro na lafiya. Na biyu muna yabawa ga wannan kungiyar ta IPPS da irin kokarin da take yi, daya daga cikin irin wannan tallafin da ta tara kuma take baiwa jama'a. Muna kira ga sauran kungiyoyi na sa kai su yi kokari su yi koyi da su. Aiki alkhairi ne, Ramadana wata ne na taimako, wata ne na kowa ya bada abin da yake da shi. Kunga gwamnatoci a jihohin Arewa suna kokari na tallafa ma jama'a lokacin azumi. Muna kira ga gwamnatoci su kara, saboda wannan lokaci ana bukata fiye da lokutan da aka fito, musamman a jihohi da ake rufe kowa, aka hana mutane fita domin maslaha kuma ta lafiyar su, wanda yake hakan daidai ne. Na biyu, waɗanda adda shi su ma ya kamata su taimaka gwamnatota, akwai mutanen da suke yin abin da gwamnati ka iya yi. Sai ga gwamnati ta ce a shekara ta miliyan 100 kaza akwai mutum ɗaya ko wacce jiha, akwai hayar mutum 10 masu iya bada miliyan 100 kaza su tallafa. In hannun jari ya samu matsala, zaka ji wani yayi hasara biliyan 1, wani ya hasara biliyan 2, wani ya hasara miliyan 800. So duk jihohi wannan iftar centers da ake ana barwa miliyan 180 zuwa miliyan 380 ne da lokacin da aka fara zuwa yanzu a irin jihar Sokoto. To kaga a irin jihohi waɗanda da gefe-gefe da makwabta da irin jihohin Arewa da irin Sokoto ma akwai masu kuɗi da yawa, wanda mutum ɗaya zai iya yin wannan ya tallafa ma jama'a. Wanda bai iya irin yadda gwamnati ka yi, akwai masu iya yin rabi, akwai masu iya yin santa 10 ta tallafa ma jama'a, wata a samu wasu unguwanni 10 da ake tallafa ma har ramadan ya ƙare. Akwai wanda zai iya samun wasu gidaje zai yana tallafa musu. In baka da wanda kake iya tallafa ma, baka da abin da zaka tallafawa, to don Allah in kana da abincin da zaka ci kada ka fita wajen inda ake tallafawa, domin ka ƙara yawan mabukata. Ya kasance kai kana da abin da zaka ci da iyalanka, sai a ce ga wasu nan suna raba ma waɗanda ba su da, kuma ka zo cikinsu ana gogorewa, wannan bai dace ba. Don haka ina kira ga waɗanda adda ba su da abin da suke taimaka ma wasu, amma suna da abin da ya ishe su, su ji tsoron Allah, su kame hannunsu, wannan ma sadaka ce, sun taimaka ma jama'a. Sannan duk kun ga yanayin nan da muke ciki na wannan rashin lafiya da ta zo, a yi amfani irin waɗannan abubuwan suna maganin bala'i da masifa. Sadaka ita ke maganin bala'i da masifa, don shi muke kira ga gwamnati da masu kuɗi su ƙara taimakawa, domin Allah ya ɗage muna wannan masifa, ya ɗage muna wannan bala'i. Sannan ku bi shawarar likitoci da suke baku. Idan likitoci suka ce ga yadda ya kamata ku yi, ba a son mutum ya haɗa hannu da wani da yawa, domin in mutum yana da wannan rashin lafiyar ga hannu, ka haɗa hannu da shi, ka sa hannunka ga bakinka ko ga hancinka ko ga idonka, kana iya kamuwa. Kuma mutum bai iya minti 30 bai sa hannu ga baki ko ga ido ko ga hanci ba, mantawa yake, ɗabi'a ce, a ɗabi'ance hannu inda yake fara shiga, ko baki ko hanci ko ido. Yanzu a ga mutum ya murza ido bai ma sani ba, yanzu a ga mutum ya sa hannu ya cikin hanci yana ƙwalƙwala, ko mutum ya sa hannu ya yi hamma, ya sa hannu ya rufe baki, ko ya yi atishewa ya sa hannu ya rufe baki. Don haka aza hannu, ba wani hannu da kai baka da tabbacin lafiyar hannunka ba daidai ba ne. Kamata in za ka ba wani hannu, sai
ka tabbata kuwa hannunka wanke yake domin akwai mai iya cewa to ai shi ya yadda da kaddara to in kai ka yadda da kaddara ga kanka ta ga jabe ka yadda ka cutar da wani ai musulunci ya san kaddara yace in ka buge wani ya mutu to kuma kaddara ta kashe shi amma kuma kai ma a kashe ka ko kuma ka biya diya watan kaddara ba shine ka kai hannunka ga abin da ke halaka ka ba kace ka yadda da kaddara kaddara shine ka dauki duk matakan da ya kamata ka dauka kaman ma Allah wanda Allah ya nufa wannan musibar ta kama za ta kama ko ya dauki dukkan matakai amma yayi abin da Allah ya ce yayi don haka mun kasance masu biyar doka masu bai shawarar likitoci kakka yadda hannunka ya taba wanda baka yadda da shi ba shi ma kai yadda hannun shi ya taba ka in za a yi ya kasance kowa hannu ne tsaftace yake akwai sunnoni da yawa wani sai ya ce maka ai abin da sunna ne hada hannu lalle hada hannu sunna ne kun babu wanda ya ce ba hada hannu cewa kai akula amma aswaki sunna ne fa da hada hannu aswaki hadisi guda 10 ga rai na cewa ai aswaki hada hannu hadisi 2 ɗaya ga rai to amma mutun ka gane bai da aswaki ba yayin wancan sunna amma ya lake ma wannan sunna saboda kai rasu ya kawo gardama da rikici tsakanin jama'a inda sunna yake so yayi to za ka gane da aswaki ne yana ta yi zomi hadisi 10 yace ai aswaki amma hadisi 2 yace a hada hannu ya kamata mu kula da wannan abu ne mai matukan muhimmanci a kula da shawarin da likitoci suke bai a wanke hannaye a kula da tsafta sannan kuma in an ba da sanitizer inda aka samu a dinga sa wa hannu domin wannan cutar matsalar ta shine ba wai tana lakewa ga hannu ba dai tana lakewa ga abubuwa da yawa misali waya misali littafi misali wani abu har yanzu masana sun ce ba su sani ba tana lakewa ga kudi ko ba ta lakewa ba a sani ba har yanzu babu tabbas babu wanda yace bai ba ta lakewa ga kudi ko tana lakewa ga kudi har yanzu ba a samu tabbacin wannan cutar tana tsaya ga kudi ko ba ta tsaya ga kudi ba da kun ga tuna tana tsaya ga abubuwa da yawa ko motar nan misali wani ya taba yana da shi a hannu kai ma ka zo ka taba kaga zaka kamu kaga akwai matsala don haka kowa ya hankali da inda yake aza hannun shi kowa ya wanke hannun shi da yawa dama musulunci ya ce mu ita wanke hannun mu lokacin alwala duk mun sani wanke so uku da safi so uku da da so uku so sha uku uku so sha biyar ake wankewa to yanzu kuma ga wani lalura ta zo sai a ƙara wankewa domin a zauna lafiya wannan kungiya da waɗannan mutane ke muku kokari ku yi musu addu'a Allah ya datar da su Allah ya sa su dinga yi daidai kuma Allah ya ba su lada abin da suke yi mun gode sosai bismillahir rahmanir rahim godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai muna cikin godiya a koda yaushe a cikin kowane hali zan yi amfani da wannan dama kuma in yi godiya ga shugabannin wannan kungiya waɗanda sun ka ga ya dace su tallafa ma gwamnati su dai makama 'yan uwanmu marasa galihu saboda su ji sauƙin zaman gidan da ake yi yanzu muna fata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka musu da mafificin alheri zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanenmu mutanen jihar Sokoto mata da maza yara da manya to alhamdulillah kullum muna godiya ga Allah muna ƙara gode mishi da irin kariyar da ya yi mana muna fata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare mu wannan annoba muna jin ta kuma annoba ce wadda ta tabbata babu ƙarya a cikin ta duk mai kallon talabijin duk mai jin labarai yana ganin irin yanda ake fafutuka da wannan annoba din a wasu jahohi na wannan ƙasa tamu kan ma mu ce daɗa ƙasashen waje inda mun ka ga Dubai sun rasa rayukansu don haka duk abinda an ka ce yana kawo illa ga lahiya har ya ɗauki rayuwa to abu ne wanda ya kamata a yi taka tsantsan da shiya mun san annoba gaskiya ce addinin mu ya yi magana a kanta inda addini ya nuna duk inda ake annoba kada ka shiga kada kuma a shigo maka don haka duk matakan da gwamnati ta ɗauka matakai ne waɗanda suka yi daidai da koyarwa addinin musulunci matakai ne waɗanda sun kai daidai da al'adarmu don haka mu yi ƙoƙari mu bi waɗannan matakai ɗin na kariya muna fata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare mu sannan kuma zan yi kira ga sauran mutane masu hannu da shuni da cewa mu ci gaba da taimaka ma 'yan uwanmu mun san hakkin makwautaka
makwabcinka na nan kusa da kai, an ce gida gida wajen gida 40 ko kake makwabtaka da shi, to ya kamata a ce mun san halin da makwabtanmu suke ciki don mu tallafa musu. Da wannan zan ƙara jinjina ga wannan kungiya din, Allah ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa, ya ba ma sauran ire-iren su ƙarfin gwiwa ganin cewa sun tallafa ma jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode kware kuma da wannan gayyatar da an kai min don in samu wannan lada din. Oh.